Action. Nima jarumi. A bikin suna. Nima jarumat. A bikin suna. Nima jarumi. A bikin suna. Nima jarumat. A bikin suna. Nima jarumat. Nima jarumat. Nima jarumi ne. A bikin suna. Nima ma'aikaci ne. Suna. Kun ji jaruman sun faɗa da kansu tun daga jarumai maza zuwa jarumai mata wanda suka fito a cikin fim ɗin a bikin suna. To muna godiya ta musamman na ku MC Malam Ibrahim Sharukan, ni ne producer fim ɗin nan tare da daraktan fim ɗin Kamal S Alkali. A manyan jarumai da suka fito a cikin fim ɗin nan tun daga kan Sarki Alinu, Sarata Gidado, Musa Mai Sana'a, Shamsu Dan Iya, KV International, Maryam Yahaya tare da Momi Gombe, tare da Ummi Gombe, tare da Sumayya Galadi, tare da Amira Ahmad, tare da wacce kuka fi sani da Tima Makamashi, tare da Hajiya Rahama MK matar gwamna, duka a cikin fim din a bikin suna. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukan na ce ku tara domin Allah da nan ba da jimawa ba za mu nuna shi a Film House Silima da ke garin Kano, titin Zuro din Allah yadda za mu faɗi lokacin da za a nuna wannan shahararren fim mai suna a bikin suna. Wannan fim din ya zo da abu na musamman, mun yi shi ne akan al'ummar musulmai game da wanda Allah ya bai haihuwa ya gode Allah, wanda Allah bai bashi ba jinkiri a al'amarin Allah zai bashi. Da wannan fim din yana kunshe da sakon me yake faruwa ne akan haihuwa game da mace in ta yi aure, wata zaki ga ta yi shekara 10, wata shekara 2, wata shekara 6 Allah bai bata haihuwa ba. To ita wannan Momi Gombe Alinu ne mijinta, kuma wata samu haihuwa ba tsawon shekara nawa, tare da ita Saratu Gida da iyayen, wai me ke faruwa ne. Ku kalli fim din za ku ga me yake faruwa tare da kannan miji da uwar miji, sannan kuma da dangin ita mai jegon Momi Gombe. Nake cewa ku tara, amma kar ku manta da sunan fim din a bikin suna. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukan na ce ku tara a YouTube channel ɗina mai suna MC Malam Ibrahim Sharukan. In magama nuna shi a Film House Silima kun san yan gayu ne suke zuwa ana cin gurguru a cike a sha lemo, a zo a kalli fim din a Silima. Sannan kuma an gama nuna shi a Silima zan dora shi akan YouTube channel ɗina mai suna MC Malam Ibrahim Sharukan. Nake cewa ku tara. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukan, na gode. A bikin suna.